Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Ya maulati assalamu alaiki sayyida Fatima. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Allah masanin badini da fili mai shaida da safiya, mahalicin ruhi da jasadi makadaici na ƙara godiya. Da karayan nawa sassan jiki a cikin ƙaunar na mardiya, ya Allah ƙara mini kullum ajiyau na wuce diya. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Banda iko banda dama ta'ala buri in na faɗa kayo aikin da ka saba yi gunna jibulla wanda shi muke kwaikwayo. Ya Allah karya yanke salatin na kai dan kayi biyo a saka har alihi na sahabbai da waliyai ciki kai iyo. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Katimul makatumi Ahmad gatan mai baba da marasu shi, garkuwar akaɗa bai da auliya shaka Ahmad shehin da bai fishi. Ya shewa raya ruhina a cikin ƙauna nai ta goma shi, a aran dama da lokaci in ta yabanta ya rasa har cikin kashi. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Gausul akbar sahibul faida barhama gausi na zamani, ko da yaushe in zana yo yabo shag barhama sai kayi izini. Gani yau ma na ruko koko a cika min shi amalla mani dan isar bagurai shi. Ya shehu barhama kar da ce an yi babu ni. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. A lafiya ruhi adan jiki ya maulaya da kai na ya arziki, garkuwar jasadina a ko'ina ni da kai ne na gane kaliki. Ya aba zuhuri ya dakta a yau ma na zo kare ni tarraki. Shak Muhammad almasani kowar rike ka bashi shantar naki. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Assalamu alaiki ruhin ma'aiki ya saida tuna Fadima. Ba wannan naki ne na taho a gare ki nake mika sallama. Yana nake amsa mini na jiki ka naki ce ga gurin zama, dan Hassan wa Hussein sayyada wanda a kullum san su ne ta gama. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Wayyo Allah dadi kashe ni tunda cikin fadar na shigo, babu haufi ko takaici a ruhi na yau ko da dugon dugo. Burina in ta yanki matar Imam Aliyu ko rago, a gaban namijin mazaje karyar arne ya san sayar dago. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Ummul khair kamar ki an gama ba ta bai ba bara kuma ayi ba. Asma'u ta boki yayi wuya sai dai kallo ba za ki rusku ba. Kaukabi ya ke ce a tan sama kin yanta na kasbai ki bar mu ba. Salawatu alaiki sayyada ni bege a gare ki ba zan ki ba. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima. Rahmar alam gaba daya san ki nake madani ya iya wuya, ambatan ki yakan sa ni nutsuwa take sai na jinabar hajijiya. Baki bayyana ba a zahiri amma kan ruhi kin yi mamaya, ya mamaki dawwamar da harshen ga cikin begen ki baki daya. Ya maulati assalamu alaiki sayyada Fatima.
sannan haske mai maganin duhu da bazarki a yau mu muke a dokin isar mana tun kan kasantuwa tilas na faɗa iya gwargwado ke ce sitirar mu Fadima kuma ke ce hasken da ke kan ido mahfuza yan tabawan kiki min kashafiya binti sayyidu ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima Rahima ke ce a bar kira ko yaushe mu ke muke ambato ke samar abincin zikata take da zarar mun hallato ki cike ruhin mu maulati sai in ji bakunci ko kuma zato babu hauki sai nutsuwa da annashuwa duk damuwar ta mato ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima yaddar Allah ta kice karima domin ke ce amintacciya ke kike yarda ki yanta bawa mafuza ya wadatacciya ki wadatar min da ruhina a cikin ƙaunar ki yarda jiya sayyada na baki kaina iyar da kike so ya sitirtacciya ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima ajiyar Allah babu dan da zai tone bango abin jingino ke ce kika zarce kwatantuwa da misali an kasa a gano matsayi da isar ki Fadima sai dai Allah amma kaunino gonar Allah sai Allah karyar bawa girman iya gano ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima na Fadima ne a kaunar ki ba ja ko wacce kulla na yi taske ce sitirar musayyada ko a ina daga kagan muran gadas mun yanti da Fadima mun wadati da Fadima ko muran kacas fansar raina da ummi da abba na ni na ba kiran kacas ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima ruwan dare zaga duniya ummu abiha ba inda ba kike yi wa Allah ki yi wa bayi nai mai za ya sa in sake kauna da yaban ki sajida ko da ruhi na zai fatattake na rayi da kaunar ki umma har abada ba mai sani in sake ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima jirgin sama kare tafakkurin ma'arufai Fadima garkuwa mamar ahalil baitu ko anan na tsaya wasu za su yi fahimtuwa ya kairun sa'ul alamin maulati ki min gudunmawa na Fadima hore abin bida a garan kar in shige damuwa ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima damuna uwar albarka ainin na'imu sayyada Fadima karbi bakuncin masoyarki ya maulati sayyada ya nama ki isar mata duka abin bida a cikin fadarki ki mata gun zama dan sayyadina Hassan da Husaini ki amsa yana na Fadima ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima mai dauke kunci da damuwa na Fadima ke zami wasu da masoya masu yin hidima a gare ki ba su kome su so isa faira ma'aza auta kullum ke sun ka nuna wasu antina hajja balki ga wasa na san ke suke yi wasu ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima na Fadima yarje na dinga baiti gunki ya zarce gidayuwa kullum ajiyo ni sabo cikin begen kiki mun gudunmawa naki ne Abakar Asadi mai rauni sannan ga yawan nawa lakabi kuma abbatilan ga dan zawiyar nuri takawa ya maulati assalamu alayki sayyida Fadima